canja. Wurin wasu shi kenan. Yau Zula yana ruwa. APC yanzu zan yi ɗan zaure yana ciki. Zaki Abdulsalam ka ɓata shirin. Kai na ce burin Barkanmu da ganawa a wani sabon shirin mai suna AA Zaura raba gardamar 'yan takarar gwamnan jihar Kano. A cikin shirin za mu ringa kawo muka ayyukan ci gaban da yake samarwa al'umma domin inganta rayuwarsu tun kafin ayyana takara a jihar Kano. Sunana Umar Salama Sani, don Allah sai ku dakace mu. ya shigo cikin APC gidan. Abdulsalam Abdulkarim Janzaki. Babu shakka AA Zaura ba shi da sauran kowane irin ƙara'in rayuwa. Kuɗi, gida ko mota Allah ya hore masa komai. Ganin yadda mai girma gwamna yake samar da ci gaba abun kwatance. Shi ma yake buƙatar ci gaban da ya hanga cikin ƙasashen duniya. Ya zo ya bada gudunmawa domin Kano ta tsere Dubai. Kuma wannan ba shakka zai iya. Domin yana da sanin ilimin ƙwarya da abin da ke cikinta. Yanzu bari mu fara da kalaman godiya na mai girma gwamna Ganduje kan inganta tsaro ta bakin ɗan takara AA Zaura. Gaskiya ba ƙaramin nasara ya girma gwamnan jihar Kano, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu a cikin wannan kadami da ake fama da shi na rashin tsaro a Najeriya, wanda ya tabbatar da duk wani mahaluki da ke ƙasar nan cewa jihar Kano ita ta kowace jiha zama lafiya, ita tafi kowace jiha tsaro a Najeriya. Ka duba girma irin na jihar Kano wanda state ne ko kuma jiha ce guda 4 ko mu, amma cikin ikon Allah da kuma irin basira da taimako na Allah da ya mai girma gwamnan Kano da Abdullahi Umar Ganduje, a yau jihar Kano ta zauna lafiya, a yau jihar Kano ta zama abun a kwaikwaye ta ko kuma a yi misali da ita. AA Zaura ya kara da cewar matukar ya samu nasarar zama gwamnan jihar Kano zai taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci. To ni idan a nawa ƙashin kaina ne ko kuma irin nawa tunani na yadda za a bunƙasa noma da kuma tattalin arziki a jihar Kano. A baya da na nema da na yi takarar gwamna a shekarar 2019 a cikin tsare-tsare na wato na blueprint ko na development agenda da nake da shi, na da ina magana yanzu misali bari maka misali da maganan da kai ta gyada, wanda ina ganin in muka juya kan noma misali yanzu za mu iya idan lokacin an tara dalan gyada da karfin mutum an yi dalan gyada guda 10, yanzu kuma muna da daman da za a yi dalan gyada guda 100, kuma darajar gyadan nan tana nan karuwa ma take. So ina ganin idan muka juya hankalinmu a kan noma, na daɗe ina faɗa ƙasashe na duniya sun zama mana kamar misali wanda ba su dogaro da man da ake haƙa na fetur a ƙasa ba, sun yi dogaro da noma. domin ma muka juya hankalinmu kan noma za mu iya samun wannan cigaba. Sai kuma waiwaye adon tafiya kan irin ayyukan ci gaban al'umma. Akwai inda ake asambulin motar noma a Kano? Akwai inda ake asambulin wani implement and machine na noma a Kano? Babu. To duk a cikin tsari yanzu a wancan lokacin da muka yi takara mun zo da shi a blueprint a development agenda cewa za mu kawo kamfani daga Finland da zai dinga assembling implement and the machine na noma, da zai dinga assembling tractors da abubuwa na noma a Kano. Idan ka ɗauka yankin da ake noma wato Kano ta kudu da Kano ta arewa, inda nan aka bi noma da dama-daman, yanzu dam da muke da su a Kano suna nan ana amfani da su, manoma suna amfani da su. Akwai abubuwan da za ka duba da za ka san cewa idan aka tsaya aka fuskanci zallan noman, to ina tabbatar maka da ko jihar Delta ko Akwa Ibom bata isa ta ja da Kano wajen samun kudin shiga ba. Allah ya bamu wannan dama, za mu nuna ma al'umma yanda ake sarrafa waɗannan abubuwan, yanda ake kamo damammaki na noma da kuma noma zai haɓaka. Ba iya jihar Kano ta mora ba, Najeriya ma sai ta ringa samun kuɗi daga jihar Kano. Nan wannan shiri zai ɗiga aya. Sunana Umar Salama Sani, nake cewa bisalam.